ke futunde fitun da yaunar latubakai a wajen lifitun da kuwa na abutu ta ku safanun na ha safanun ta hartin mini an nara ga safata na su gindi biran yi na ha kimminya allah farinti sallallahu alaihi wasallam sahabanun da kanta safanciki ko malekannunka safanciki kamko bangi ina ita ku allah farin danganewa malekannunka safanciki ikaman bangi kan muku

maka bote tokono yi no yakarin suñu rakit aw gele futun ko yi xadi an ana tanki nanti allahu akbar na yeli man tangu rewtu ay yeli damang rewtu ay faare ngana ni sallen jopana allahu akbar ani kitu ngure wutu ma kitu ko ganyiro akun ko aga nani jimmi ana ame da bare khadi an kanan kitu ngure wutu mantoro kana na wutu nan kai manya de, a wajele futundu kuyi ka de, na alimamin sama, anya Allah <laughs> akbar ayba anya ya ba, anya jimma ma ba, anya sama anna ba, de ya sama wari na wale da ya. an dawari, na waru alimamin ga dare makinka na sama kai nufuwa ya kabanta yin de, farin irakin dabari farin falle ko ta yi gwayi kamarin chama sujude nga kamarin chama ruku nga kamarin chama nga kamarin chama na yi baka sallin no kon fasike yi ke wa do fallisu wal iyad billah <laughs> aw gile futundu kuyi khadi seren nati wa sallina na nya wad kudene anti so mum paton nyon kono antane ne nyon kono do khadange nga aga na jimmi antane ne nyon kono do zikru subhanallahi kuyi kemma nya anga kurnu annane ne nyon kono do

makan <muchan muchan> ka pale man toro an kan kan nengu rutu ma kama jakana ni an a gunda maka an kan ne banga da da nukan karanga an ki toro a futundu ku yi nan can ka nan can ka ti kala nga ba malan kan na ba fare nga sallallahu alaihi wa sallam ko ta bugu ka ta soro man de nga ka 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 ki tukuru mu

ke kaman ka faini sallena kam moko farenti anta jimmu ntimandini anta tukkeyuntimandini anti sallen rukkuundo awa asujudu n timandini awogel fotunu kui adi ang kituganayi sikki salleiantikittu lagana ke sall atauñad annang kittun cakkan kiji mendiya ken ñani sunanga suronyi Allah fara nke yadda sallallahu alaihi wa sallani suronyi a marina nan tini ki tun shaku iki jun mun kama na nogen teyan shaku nogen kama sallin na kundi. Hadithu nga kendi kape an ke an kitten Allah kan dun kote ke an ki tun lagade a yana sun danga. A wa gili futun duku yi nan palla ha yi sallin na kundi nan kara an pa yi sallin da an ka sallin ne. Ana wari Allah fara nga sallallahu alaihi wa sallam ida tirin di falla ha yi yana sallin na kundi. a cikin ni jaka fati ya yi sai ta ne ga ke mbosi ni baka komai sallin ga maka n falle fayan sallin ne maka n karan fayan sallin ne a wakili futun doke na mpaye ne kan mun ni na nya an ka sallin an na su jiri dingira nya fayi ne maka nya ko nkulu kala kan mun ni ba wa nabi nyimmi ti sallallahu alaihi wa sallam e soro ka kibare na kan mako ku ni gi ya ko nkuru wutu nka ta kan mun ayi sallun di. Farin da gami kodokin ni

Yo, ka kama ka jo katta tsallake kaga jukan-jukan maka ga, ma, ga so kha, na kagana kebe kita salli salli tsalli ga gada kafirin karattin mandi kama ka hau katta sallinga a waje futundu rukwai ka da yi a ba tsirin nani ka da yi inasa a jimmi ana jimi ka yi nisarau a allahu akabar asigintake take alla farenti yangana gir katta salle allahu akbar an siginte an arjimi kama garo salle ndanji min tanaro kembe awgele fotunnu kuyi khadi serengana ni serenga ganta jimmi nan jimmi sallan di jimme mpotelo ngonte na yimmen choncholo kenta salle ndi faren nya gana jimmi anti meke choncholo no anta jimmi ndine kha kabaranyini kummenu na khaita awre na nyerno wal iyad a gili futundu da ku yi haɗe siri yangan dagili na Angana an gana jimi an gana gira an tilonwar an nasigi kamar yana giri ba an daga jimi ma dabar farin ti an na jimi magafogon jimin te an gana giri an cikin te a futundu lifitun da ku yi haɗe an nasire tungu salli jimmin la gana giri jimmin na nikittun wuri hutu na duniya ay allah fa’iduwana. ai allafarai wasallallahu ake yi a kanayi sallin da an daiti na allahu akbar a nikittun wuri hutunwa ma ganda kittukuro kun kungiyalin anga. ka ganai tale su juri an da kittukuro wuri hutunu kenya ne a waje